ku yi subscribe a channel mai suna Malo Dan Sokoto TV. Akwai nishadi. Wala ha'e. Kai. Malam. Ta alhuna. Kyahuwa. Ni Muhammadu ta ce larabci zan zo. Kai kuci na hito. A TV fa su Sony Gayal ne suke irin wannan. Ba larabci ba. Jattali dai. Wani larabci. Muhammadu ta ce larabci za. Larabci ina munan komi da ruwanka muke mu. To. Mu ta ko ina muna ai hada. To. Baka ji da hauko na ce mata alhuna ba. Afwan sa. Ni ce ma kuma kyahuwa kuci na hi. Ka ban ansa. Nisa kake dan iska. Afwan. Haka an ka koya ma tarbiya. Na shirya to akwai. Ka shirya? To gyara zaman ka daidaita. Zaman ladabi. Lankwashe awu aka sai abin ga. Mu malamai mu ka zama haka hanikan mu kalli kowa saboda mu gaya mu kowa gaskiya. Kaja? Who is you by the way? Nobody. Below the civilian. Na shirya. Kana ji na? Ba tare da ɓata lokacin kai mai ɓannataccen lokacin saurare na ba. Kai yanzu sauraron ka ɓata lokaci ne? A'a nishadi. Ni wa an ce zan ɗau karatu kuma in nishadi ne wurin je gidan oroso ba sai in zo gurin malami. A'a kai yanzu ka son ka ta wurin ni ni dan solo ya hini kenan. A'a ta fannin nishadi ba. Gaskiya na. Ni ilimi aka ce zan koya. To ni mina na koya ma. Har mun fara ne? Hannun kai aya ni nan na kusa saukewa na rantsi da Allah ban koma baya. Me haka ni? To me ka koya mu? Ni koya ma? Kamar kai baka koyi darasi ba cikin maganganu na. Ka kai ta tunani ga kanka. Kai. Ka koyi darasi. Wallahi. Ni mutum da muka fara ashar kawai kake ta jibga. To ya za a yi ni bata baki na wajen bacin batacce? Haba da Allah kai ma kanka faɗa. Gaskiya kawai ni kuɗin da mamu ta baka ai na sun ta baka kuɗi ne ka koya mun karatu. Ta bani kuɗi in gyara tallan gidana. Haƙƙon. Wallahi ka kawo kuɗin da aka. Ba zan ba da kuɗi ba kuma billahi lazina ma bi ku bashi dan ilimin da baka wallahi babu wanda ya taɓa baka shi duniya. In ka isa ka maimaita abin da ka koya mun. A koma baya. Maimaito. To na ce ma ta alhuna kyahuwa kucin nahi. To saura fassara. Ita ma sai ka biya kuɗin fasara. To kai ka biya kuɗi ne kuɗin da aka baka? Ai ni ilimi na Allah ya ba abina bayan na biɗe kai ma kana biɗa. Kuɗin da mamu ta baka kai ka biya kuɗin ne? Kamar ya na biya kuɗi. Na biya mana. Na sanar da kai kuci na hi kyahuwa ka san su? Allah isa. Dama isashe na.